ku danna subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa ta yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Dirka shi kenan wai komai aka zo aka sa wa rana sai ya zo ya wuce. Haka ne Bahaushe yake cewa lokaci bako baya jira sai dai ka jira shi. Haka ne ma aka ce kai amfani da lokacinka tun kafin ya wuce maka. Yanzu dai in takaice muku takaicen takaicewa, Lilin Baba ko in ce Ummi Ranah ta zama amarya ga Lilin Baba. Aure dai ya ɗauro, makiya sai dai su ji kunya. Ku biyo mu domin mu samu ku bidiyon da ɗaurin auren da aka yi. Sai dai kowa ya sani ɗaurin auren Lilin Baba da Ummi Ranah an yi shi ne kamar auren cikin sirri, sakamakon ba a yi taron biki ba irin dina fati da kamu da ake yi. An tuntuɓi jama'a da dama menene dalilin ƙin yin wannan abun. Wasu suna ganin kamar alaƙar Ummi Ranah da Adam Zango shi ya janyo wannan, wasu kuma masu labarin ƙanzon kurege magana mara tushe balantana makama ana cewa wai kuɗin yin fati ne babu, sai dai kash. Ku biyo mu domin ku ji yadda abin ya kasance. A yau ɗin nan dai aka ɗaura auren Lilin Baba da Ummi Ranah a nan tudun Murtala, gidan da Ummi Ranah take zaune. Sai dai biyo bayan mu ku biyo mu za mu lissafa muku jaruman da suka ziyarci ko kuma suka halarci ɗaurin auren Lilin Baba. Jarumi na farko wanda muka ga ya halarci wannan guri kuma ya yi postin ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood ne manya wanda ake wa lakabi da Umar Hashim Lawan Ahmad. Jarumin da yake jagorantar shirin fim ɗin Izzarsu. Bayan shi kuma akwai mai take mai baya wanda ake lakabi da King of Kannywood, ma'ana dai Alinu. Banda su Alinu akwai jarumai matasa irin su Dan Tabashir, Black Waziri da sauran jaruman masana'antar Kannywood masu tasowa. Kai ba iya 'yan masana'antar Kannywood ba ma, auren Lilin Baba ya yi albarka saboda har jaruman da suke celebrity a bangaren TikTok mun ga sun ziyarci wannan ɗaurin aure. Amma dai gani da ido ai maganin tambaya, duk daɗin labari bai yi kamar gani ba, domin duk wanda ya je ɗaurin auren nan fa za a tambaye shi shaida ranar tashin alkiyama, domin gani da ido maganin tambaya. To dai masu kunji akan ɗaurin auren Ummi Ranah da Lilin Baba, to dai an ɗaura ta faru ta ƙare, wai an yi wa mai dami ɗaya sata. Daman an ce matar mutum kabarinsa, a duniya wani baya auren matar wani, sai dai kash 'yan matan gari an ban musu wata sara cewar wai ku gama yangarku kuna ina aka aure gurguwa aka bakku. Da a ce namiji mai kyau mata kyawawa suke aure, da ba abin da zai sa Ummi Ranah ta aure Lilin Baba. Ba cewar mu bace, cewar wata yarinya ce matashiya wata take yin warkar, ma'ana da take harkar sadarwa ta bangaren Facebook. Shi yasa matan gari suka dauka kasan mata ba su iya yayi ba. Yayin da Adam Zango dai ya so ya auri Ummi Ranah, Ummi Ranah ta kubuce ta nuna ina ita dai ba za ta auri Adam Zango ba, sakamakon an ce a masana'antar Kano shine mutum na farko da ya fiye auri saki. Saboda hakan ne ma yasa ita Ummi Ranah ta guji ta ce ina sai ta koma gurin Lilin Baba. Komawa gurin Lilin Baba ke da wuya, kuma mutane suke ganin kamar Lilin Baba yaudarar Ummi Ranah zai yi. Ma'ana dai abinda Zango yake gudu kenan, amma sai dai yanzu ta faru ta ƙare. Daman an ce Allah shi ya san nasa, wai ɗan Daudi ya ga malami a ɗakin karuwa. Yanzu dai aure ya ɗauri tsakanin Ummi Ranah da Lilin Baba, sai dai kash abinda ba mu ji daɗi ba a shafin TikTok muna kewayawa kawai muka ga wani matashi ya kafe hoton Ummi Ranah lokacin da suke ɗan shagalin biki da ita da ma'ana dai 'yan uwanta a gida. Dare ba a yi taron biki ba, Ummi Ranah ta ɗan yi ƙwarya wani taro da 'yan mata suke yi, ma'ana da irin matalaka 'yan mata a gidajensu. Turkashi ko kun san menene ya faru? Matashin ya ɗauko hoton Ummi Ranah da yake nuna yake cewa sun yi aure da Lilin Baba, amma zai iya rantsewa ku rubuta ku ajiye auren ba lallai ya shekara 5 za su rabu. Turkashi wannan bakin annobar yahu da ya yi tir da bakin hali, ma'ana dai daman shi an ce fal ya kul kairan aule smooth, a koda yaushe ka ringa faɗa alheri ko
ko kai shiru, ya fi kai shiru ma da ka tsaya kana wannan gutsuri ma. An ce abin da babu ruwanka daɗin kallo ne da shi, kuma fa in an bi ta ɓarawo abu ta mabi sawu. Duba da jaruman masana'antar Kannywood, wasu daga ciki idan sun yi aure marin mata ba sa iya zama a gidajen mijinsu. Yanzu bara mu ba ku samfur ɗin jaruman da suka yi aure suka fito. Duba da auren Mansura Isa da Sani Danja ya daɗe dai, amma sai da daman shi aure rai ne da shi, idan Allah ya raba ya rabu. Ka duba auren Maimuna da Ado Gwanja, sannan kuma ga auren Zara Diamond, wata jaruma ce da take shirya wani shahararren fim mai suna Farin Wata, sannan kuma tana yin fim ɗin Alinu mai suna Gargada. Duk da dai auren Zara Diamond a masana'antar Kannywood an yi shi cikin sirri ne, sai dai kawai muka ganta ta fito, hakan ne yasa ta dawo harkar wasan Hausa. Turƙashi kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Da haka ne mutanen gari suke yankewa 'yan masana'antar Kannywood ma'ana dai yankan ƙauna. In wannan da farkon zuwan ka daure kai mana subscribing, sannan ka danna alama ta ƙararrawa, hakan kaɗai zai ba mu ƙwarin gwiwar bin fito muku sirrukan da ke masana'antar Kannywood, ko in ce duniya baki ɗaya.